To fa rikici ya kaure tsakanin shugaban kasar Amerika da shugaban kasar Faransa wato Emmanuel Macron. Hatta kai da shugaban kasar Amerika ya ce ma shugaban kasar Faransa fa ba zai dade a cikin ofis ɗinsa ba nan da ba da jimawa ba zai fita daga cikin ofis ɗinsa. Kuma fa dissilin wannan rikicin ya samu asali ne bayan cewa shugaban kasar Faransa wato Emmanuel Macron ya ce zai taimaka ma da shugaban kasar Amerika na bar warship guda 10 a tura zuwa Hormuz domin a taimaka a haɗa kai a buɗe Hormuz wato ko ta karfin tuwo ne. Inda fa kwatsam aka waye gari sai gashi wato President of the France kenan yake cewa wani yakin ba nashi bane kuma shi mutum ne mai son ƴan ƙasansa ba zai so ya janyo musu wani bala'i da zai jefa su cikin wani hali ba. Shi ne fa mutumin naku in gaya muku ya fara babatu a sama yana ai shugaban ƙasar Amerika ai France ma ya kusa fita a cikin office ɗinsa to mene wani zai damu dan bai taimake shi ba amma gashi ku kasfurara da kunnun ku gashi nan. President Macron has just said in the last hour that he will never join a task force in the Strait of Hormuz until hostilities finish. Yet yesterday you said... Who said that? Who said? President Macron of France. What's your reaction to that, sir? Well, he'll be out of office very soon. Mu kuma gurin kasar Germany wanda ita ma tana ɗaya daga cikin last hope ɗin shugaban kasar Amerika. Last hope idan fa na ce muku last hope irin shi wannan Faransa da Germany da UK ma ta daɗe da fita su ne last hope ɗin fatan shi na ƙarshe idan ba su taimaka mai ba to ga an riga an ci shi da yaƙi. Amma girman kai irin na mai jan kunni bature mai jan kunni ba zai taɓa fitowa ya ce an ci shi yaƙi ba. Ba za su taɓa fitowa ba. Shi ma fa foreign minister na kasar Germany cewa ya fa wannan yakin ba namu bane ka je kai abun ka kai kadai kai ka janyo haka zalika ba za ka zo ka samu a ciki ba. Tsakanin da Allah da nake tunani yadda aka yi mutumin nan Frejo kadai ya isa ya halaka shi within few days masu zuwa. Gaskiya cajin da yake kan bawon Allah nan. Allah ya sa mu dace ku ci gaba da keep following za mu ci gaba da kawo muku sababbin update insha Allah ba za mu sassauta ba.